sankar al-abdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabun mu ba babu yan wawa ba kristan sankar al-abdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabun mu ba babu yan wawa ba sunan Allah sarki makagina ka sauke mun basirar waka ya Allah a kaina ki zanto inda rero wakar kowa ya nonan kauna gare mu abdalla na gode wa Allah bai wata ban raina ba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba Allah kai yi salati kun manzan sira uban zahra sa alaysa khabbai karda a ce na kai su fandan shara sirrin dake tsakanin ka da manzo Allah kai mana gyara al-honorable abdullahi ba zuwa kuka muke zo duba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba honorable abdullahi ba zuwa ka fito mun karba komai wuya mun nan tare da kai za mu kore duk yan kwaba ko ni yare mu ba zuwa zan saba a fatiskin santaral mun gama dubawa kamar ka ba mu samu ba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba zaban ta mun gare min yo mun sha wahala muna koka abdullahi adamu ba zuwa zaki ka zarce raina da wuta da nama a yau mun bi kama sai ka yanka da yawa domin a gare mu ka zamto bango majingina kake babba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba talakawa idin cancanta ne abdullahi ba wasa domin shi za ya ba mu haɗin shuka mu bar yin da shan dus abdullahi mai farar adiya ka ta ke kokobin gasa to kar ka ja mu in Allah ya yarda ba zan ba ka kunya ba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba cikin sama mai dubu na masoya abdu ba zuwa uban gayya ka sha shanin ka in Allah ya so za mu kore yan kariya daga sama har kasa PDP za mu yi domin mu kau da fiya domin su o'o sun cinye mana haiki da sun kware gun zamba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba shi dai zama da babba inda adalci dadi akwai sosai da shansa zai yoran sai domin za ya samu dauki daga gun Allah makajin kan sai Allah zai wadata shi ta hanyoyin da bai yi tsammani ba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba jirgin fitan talakawa abdullahi dan majalisa da ranar zabe ina dan bayan ka zan baka ƙuri'a ta honorable abdullahi ba zuwa gwarzo uban kyauta a baka sada gaishe ka dan babba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba rumbun kasa dole ne in an zo tashi kai a kyale ga rijiya gaba da budu wanda ya fada tarihin sa ya sauka talakawa mun yi kudiri dan majalisa za mu mika ka domin kai ne ka dace a gare mu kai za mu sa a gaba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi sai jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba kauna saniyar da wa tafiyar ki da kyawo kuma da birgewa giwa mai tafiyar ka sai ta lafiya kake juyawa abdullahi kai muke so tun daga na da tausayin talakawa Allah ya sanya ka zamto dan majalisar jiha ta babba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba kin zuma dukkan wanda yace zai je shato ku kyale shi in har yace da hayaki ba shakka akwai dabara gun shi in hannu rabbana yace wannan sakare sunan shi domin yarshin mafadi ba abinda ba zai sa dan adam yayi ba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo ba ma bi yan wawa ba yau dai an yi walƙiya mun kalla azalumin mu ga su azumi a baki suna kaunar mu a zuci ko so suke mu kokkone talakawa da abdullahi ba zuwa yanzu dai mun jone bai nema jami'iyar mu ta PDP ita za mu sa a gaba sun san dar al-awdillahi ba zuwa hauka tafi majalisar jiha kai ne zabo
saba duk din sai muna nan tarar kai gobe ma bi yan wawa ba domin da dariya suke cutar mu je muna ta koka a gaba to din da yanzu mun gane halin su mu ba za mu koma ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba abdullahi aske kake ba ka tsoron dubu ko yaushe bana kai ne dan majalisa na jihada na gani asashi domin halin ka ba shakka ko makiya kariya su kukkushe don mun sake ka zille mana ba shakka za mu sha wuya a gaba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba yan takarkaru in zanyo gaisuwa ko zalisa a gaba har dattawan cikin wannan tafiyar ba zan ki yan gaida ba jigogin tafiya bai jojin gaisuwar ko ba zani kiwa har mata zan tafiyar da mazaɓin mu ba zan ki yan wake ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zaɓin mu ba ma bi yan wawa ba sannu maganin kwari yanyo bagare ka fatan alkhairi mu ba za mu daina ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba kai ku zo ku mu je mu gaishe da mazaje maliya uban kyauta sanata muhammad hasan dambu zambi maza zo ka karfe ta dambu idan har ka zamto sanata zambi za mu kyakyata to tunda mu mun kace ka fito sanata karkace ba za ka yi ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba ko daure bil sabu garbu dan majalisar wakilai jirga hadari sagaban ka inda kake kauna babu mai juya ka dan nan gere da fatiskon kai daya ne zabon mu ba shakka dan sabu garbu mun san in ka samu ka bari mu koka ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba alhaji adamu musifa baitin gaisuwar kaza na karanta alhaji babu sarki kai ma gaisuwa gare ka na yoga ta alhaji adamu ne kwaza na gaishe ka kashi ko waka ta zanna in sura kai ma ga baiti dan bazan mance ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba abakar dambuzo na kai ma ga baitin ka na zo kansa mamudu kwastan gare ka nake gaisuwa dan Allah zo amsa baba har da na gaida kai mutumin kirki Allah da ikon sa baba tela kai ma da kai a cikin wakar kai kai fishi babba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba a dozi gigare ka nake gaisuwa kai uban tafiya ne talladi to minis ga baitin gaisuwa sai ka bude kunne alhaji awwali gaishe ka nake yi mutum kake na mutane kai ma yalo baka ne zabaitin gaisuwar ka ban ware ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba bayan rutin da dai har na sanya ka sai ka so fuskar ka jibrin jibsan cikin jeran gaisuwa ta na iso kanka bana dai dole mai murna dan kuwa ga kokonan zai sauka shi ma dan kan zagin ba za mu bari ya je majalisar ma iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba habro yal jarimi ne kai to kaga dole in gaida ka ibrahim mun mun ba sa kai ma gaisuwa ne gunka isa ka da jarimi ne kai domin kai kake hana wanka habro su kai ma da kai a cikin wagar ai ba za a ware ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba kawo fefe wannan jarimi ne shi babu mai mantawa amadi turu buraran da alaka rabbi ke baka ruwa shi kuma usaini sasgamji ne duk sahara ba shi kokawa sarkin yakin tafiyar ado zigi ba zan ki maimaici ba iskan sandar al'awirin lahi ba zuwa hauka ta bi madani sarjin hakai ne zabo ba ma bi yan wawa ba kodewa
kamar zabe ku fito ku dagwala wa dan baba bole wa bi kuma kai ruwan gurbu ku kada wa dan baba duk ni da karabar ku ba yaran zabe tunda ba ku kasa ba rubuce ba ku ma ku nuna wa yaro gatan sa dan baba iskan san tar al'awirin lahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa kenyari marun ku zo ku yi masa kara domin ku sha gara yan bare bare ba wuya lele sun ce gare su ba kar tsara hausawa asibiti kai za su yi manyan su har yara mu ma fatis kun ta tsaki ya duk kurin mu na kare dan baba iskan san tar al'awirin lahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa kenyo ba ga misali zanyo mai hankali ta yani da duba mutane biye ne sun ka fito ta kara ba zan ki kin furta ba dan wancan jami'ar mun duba halin sa ba mai kyau ba dan da mu jami'ar mai kyan hali ba zalimi ne ba iskan san tar al'awirin lahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa dan Allah wa zaka zaba in ba so kake yi ka koka ba cancan ta zaka bi ko kuma ra'ayin kanka ban gane ni dai in za a zo neman shawari ba zan ki in bada ba shawarin a dau na biyin ita zan bada dan kwashi ne babba iskan san tar al'awirin lahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa dan duk wani girman babba in dai halinsa ba mai kyau ba karami ya fi shi ni a guri na dan ba zani in dauka ba mai saurare idan baka gane misalin dan nake ma ba ka bi ni a san ni mu je ranar zabe ba zan ki in nuna ba iskan san tar al'awirin lahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa abdullahi eh ba zo nan zan dakata da baitoci na ni dai yare mu abdullahi abdullahi so nake burina ka bani mota ta kirki ni ma dan inje in yi bobo na na san abin duniya ba shiga banka ka dauko halin baba iskan san tar al'awirin lahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa iskan san tar al'abdullahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa iskan san tar al'awirin lahi ba zuwa hauka tafi madani sai jira kai ne zabo ba ma bi yawa wa wa